Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'da. Akwai tambayoyi da yawa cikin za mu ɗauki guda biyar wanda suka rigayi tambaya ba su amsoshin nasu, amma kafin nan muna bukata wajen ku wajen sabonin nan da kuke gani a rubuce sai ku danna shi ya zama ayi abone, wanda bai yi ba abone duka ya danna shi zai bashi abone, ko ku karara wannan bakin nan ku danna ya zama baki, ko wajen komantar kin nan ku yi komantar ku ce masha Allah ko bismillah ko alhamdulillah, abubuwan da dai kuke iya, ko a larabci ne ko faransai ne ko ingilishi ne ko hausa ne ko balbar, kowane yare kuna iya ku rubuta, ana buƙatar shi kwarai. Kuma tambaya na farko wanda ya yi tambaya Alhaji Birane daga Bobiyal, tambayan shi ya ce itace mun sani ana bada su masu sai da magani na ciwon ciki ne ko na zahi ne ko na isoma ne ana shan shi, to yaya ne itacen da ake aiki da su kamar bokaye ko malaman tsufi ce maka in ka yi shi gashi wani abu baya samun ka, ko wani abubuwa in kana bukata daga wajen Allah ma sai su ce su za su maka. Wannan gaskiya haramun ne, mutum ne nisanci da irin waɗannan abubuwan. Baka gani ba layoyi ma waɗansu suna haramta dan ana gama su da ayoyin Qur'ani da waɗansu rubutu da ake yi na ƙare-ƙare ko da wani itace ake gama, wannan duka a nesan da su. Amma akwai rubutun da ake yi na malamai tsuntsa ko ake tufa mushi a shashi, wannan duka babu laifi in ba na boka bane, tunda Qur'ani ya zo ana iya karanta qul huwallahu da qul a'udhaini kuma ana sha kuma ana shafa, duka wannan babu komi, kuma ana karya da sihiri da shi ma. Amma ba haka bane, bokaye sai kaga suna yin magunguna su kashe mutane ma ko su haukatar mutane ko wani abu dai ya same ka, wannan duka haramun ne, kare yarda da su. Duk wanda yake zuwa wajen boka gaskiya aka ce sallan shi ma na kwana 40 babu, kenan nisanci da waɗannan abubuwa. Inda cikin Qur'ani yana cewa wata bawu ma tutlu shayatin ala mulki Suleiman wa ma kafara Suleiman walakin shayatin ila akhir aya, ƙarshen aya duka da wannan shaidannu gaskiya mala'iku ne, kuma malak habila da karuta sun zo suna koya ma mutane don su yi musu jarraba su ne, sai ya zamanto aljannu suna ɗauka suna koya ma mutane sihiri akan haka. Kenan Allah ya haramta sihiri, a yarda da shi a yi imani da shi, ba yardan ba shi yana faruwa gaskiya, sihiri ka yi imani da shi kuma komi baya faruwa in ba da izinin Allah ba. Kenan akwai ruƙiyan da ake yi in kana so wani yaronka ne ko wani dan wanka ne bai da lafiya, in dai harka ya gagare shi na aljannu ne, gaskiya ana yayin ruƙiya kuma karanta qul huwallahu da qul a'udhu, kuma malamai na ruƙiya sun san wannan abin. Amma in ba haka ba gaskiya malamin boka ko tsafi ko wanda yake cewa yana maka gani yana buga maka, wannan haramun ne, ka yi nesa da shi, zai fidda ka cikin imaninka. Annabi Muhammad yana cewa laisa minna man sahara aw suhira lahu, koko duk wanda yake sihiri ko ana mishi sihiri bai tare da mu, yace. Kenan kaga anan Annabi Muhammadu ya hana a yi nesa da shi. Kuma tambaya na biyu na lawan kura fisiri Mustapha ya yi tambaya ya ce mutum ya ce yana cikin sallah limamin in yayi gaga na karatu, mamun suna iya tada shi don sun tada shi baya ɓata sallansu, baya kuma ba dole bane sai liman ya goda da hannu. In dai kaga liman yayi ya wuce da sallah ya gagare shi, don wannan ne ake so, wanda suke kusan liman wanda sun san sallah ne kuma sun san karatu hukuncin sallah, don wannan ne don a tada liman ne, babu komi baya ɓata sallah. Kuma ya zamanto karatun da yake yi in dai ya ɓata na alhamdulillah, in ya ɓata magana ne dole sai an sake shi. Kuma tambaya na uku Dr. Yang ne, shi ya ce kashin na kaza bai ya karya alwala. A'a, ko yana karya alwala, yana hana sallah dai, kashi duka
ko na mutum ne ko na dabba ne ko na tsuntsaye ne kusa karya alwala. Kenan abubuwan da suke karya alwala ya a sane suke. Duk abin da yake fita daga bayan ka kashi ne ko jini ne ko a jikinka dai duka ya fita ko daga wani guri ne kashin ya fita ko wani jini, wannan yana karya alwala. Ko ko fitsari haka shi ma, ko ko maniyyi ko ko maziyi ko ko barci nesa mai nauyi in yayi yawa, wannan shi yana karya alwala. Amma in barcin ya zamanto ko kayi shi mai tsawo ne bai da nauyi baya karya alwala, ko ko mai gajere ne yana da nauyi shi ma baya karya alwala, kuma gajere ne kuma bai da nauyi shi ma baya karya alwala. Guda ɗaya ne yake karya. Amma wajen taɓa mace ko guda uku duka suna karya alwala, guda ne baya karya. Kenan in kai niyya ka taɓa mace ka taɓa ka ji daɗi, wannan yana karya alwala. Kuma ka yi niyya ka taɓa ko baka ji daɗi ba yana karya alwala. Kuma baka yi niyya ba ka taɓa ta ka ji daɗi shi ma yana karya alwala. Kuma baka yi niyya ka taɓa ta ba ka taɓa ta kuma baka ji daɗi ba, wannan shine baya karya alwala. Kenan ka gani alwala ne abubuwan da suke karya shi. Amma wancan abin da yake faɗi sallah ne. Tsuntsaye duka gaskiya kashin su malamai suka ce ba haramun bane tunda ana cin su. Kenan ko ya taɓa riga ko ka yi sallah da shi ko baka wanke ba, komi banda kashin hankaka ko ko angulu. Kuma dabbobi duka kashin su dole sai an wanke da riga ko gurin da ake sallah tukunna a yi sallah. In dai a bushe ne baya komi, kowane kashi ne in dai ka goge shi. Amma duk da haka gaskiya ko kashin tsuntsayen ma ko na menene a wanke shi da jiki ko ko gurin da ake sallah. Ko yanzu baka gani ba ko mai ne a jikin tufafi ana so a wanke shi dan ana zuwa masallaci, ana so da komi abu mai kyau ake so a yi sallah da shi. To tambaya kuma na hudu na lawali ne daga Libya. Ce shafa'i da wutiri sai ya yi sallah raka guda biyu na shau ya sallame da ya tashi zai ƙara wutiri sai ya mance ya yi raka guda hudu. Yaya ne sujudu qabli ko ba'di? In dai ka sallame a nan kenan raka na hudun naka wannan shine wutirinka, raka guda uku nan sai ka gama shi da shafa'i ya zama shafa'inka ne. Tunda ba raka biyu kaɗai ba ke yi ma shafa'i, ana iya raka hudu har 10 ma. Kenan raka na ƙarshe shine wutirinka. Kuma bayan ka sallame ne sai ka yi sujuda ba'di, sujuda guda biyu. Amma kafin ka sallame in ka tuna ko ka yi sujuda qabli guda biyu baya komi shine ma ya dace. In baka yi qabli ba sai ka yi ba'di daga baya. Kenan haka ne hukuncin. Kuma mai tambaya na biyar Rabiu Tari ne ya yi tambaya ya ce ya samu limami yana sallah ya samu raka guda na magriba guda biyu ne bai samu ba. Kenan yaya ne hukuncin zai tashi ya rama? Waɗannan malamai sun rabu guda uku. Abin da ya sa suka rabu ko hadisi ne na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa idza ataytum as-salata fatuha. In dai kun zo sallah ku kawo shi yanda limamin wa alaikum sakina, ku yi tsaya shi da kyau kar ku kargace, kun hama adaraktum abin da kuka samu ku sallace shi, wa ma fata kun fa atimmu abin da ya wuce ya riske ku ku cika shi. Daga wani guri kuma yana cewa ku rama shi. Kenan nan malamai sun rabu kashi uku. Na farko suka ce cika ne za a yi, su ne jamhur da shafi'i da waɗansu mutane na Ahmad Hanbali. Kenan cika za ka yi, sauran guda biyu nan na farko da ka samu ya zama shine raka'anka na farko wanda ka samu da limami, biyu nan cika su za ka yi. Kenan kaman ba a yi komai ba, daidai za ka cika su. In ka tashi za ka karanta Fatiha da sura na raka'a na farko a bayyane za ka yi kuma za ka karanta su. Kuma na biyu a sirrance za ka karanta Fatiha kaɗai. Kenan na farkon da ka samu shine ya zama to kaman ka yi karatun kuma kaman ka tsaya ne kuma kaman ka karanta aya da Fatiha. Kuma mutumin na biyu Abu Hanifa suka ce gaskiya rama ne za ka yi. Kenan raka da ka samu wannan shine raka'anka na ƙarshe wanda ka samu da limam, kamar su ma rakansu ne na ƙarshe. Kenan biyu nan rama za ka yi. Kenan ya za a rama? Suka ce sai
ka tashi ka tsaya na farkon sai ka karanta fatiha da aya ko sura, kuma na biyu sai ka zamna sai ka karanta aya da fatiha, kenan ka rama duka, ka rama tsayuwa kuma ka rama ayoyin da baka samu ba da fatiha kin. Amma da Imam Malik shine qaulur raji, shine wanda ya dace, shi yace gaskiya anan wani guri rama za ka yi, wani guri cika za ka yi. In dai wajen tsayuwa ne da wani zama fa'al ne na jiki, har raka ne za ka yi, shi yace cika shi za ka yi. Kenan raka da ka samu na farko wannan kaman ka samu shi ma yanda jamhur suka faɗi ya zamanto shine raka ka na farko, biyu nan duka rama su za ka yi, kenan zama za ka yi biyu duka. Amma wajen karatu yace gaskiya karatu baka samu ba aya da fatiha farkoki na biyu nan duka, kenan karatun za ka yi su a bayyane, za ka karanta fatiha da aya kuma za ka zanna su ka sallame su. Kenan a nan ya rama karatun da aka bari, kuma a can ya cika abin da ake yi a fa'al, ya ɗauki wancan raka na farko raka shi na fari. Amma wajen karatu ne shi yace rama za a yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda bai gane ba ya sake tambaya.